الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى من قوة من قومي من إبوة صديق قومي الله الإنسان كبام دامرتي قبل كراتم أو أن مسلاتي متار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أنقوك وأن كاتر إذا ما قرام يو منا ديا دواتن ونوتن شعبان وانا دقشي سيأتمي بو ديا دواتن شعبان يكرا تدبو دا تريهو دو دا تلاتن دا ترى هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم daga Makka zuwa Madina wanda daidai da wata da 17 da watan 4 shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, a mun yi da wannan sura mai albarka za mu kama sabuwar sura mai albarka ita ce suratul Kahf. Za mu tashi insha Allah daga kan sura a satin da ya wuce mun yi da suratul Isra. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Zamu tashi a cikin wannan sura al-Makkiyya wanda ake cewa suratul Isra. Na'am, bi Allah yace suratul Kahf. Bi Allah yace. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. الله سبحانه وتعالى يا فارغنا سورة ده الحمد لله. Alhamdu shine dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sura suratul Kahf tana da farla wanda ta tabbata daga gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda takardu da aka raba muku kuduwa da kyau da hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu wanda suka zo da farla wannan sura. Na farko muka ce sura ce Makkiyya, tana ɗaukan hukuncin sura ta Makkiyya, domin sura akwai Makkiyya akwai Madaniyya. Na biyu, tana ɗaya daga cikin surori guda biyar waɗanda suka fara da alhamdulillah, godiya da dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Surori guda biyar ne a cikin Alƙur'ani, akwai suratul Fatiha, akwai suratul An'am da suratul Kahf, wannan wadda za mu fara yau, da suratul Saba da suratul Fatir. Wannan surori guda biyar su ne suka fara da alhamdulillah a cikin Qur'ani. Sannan wannan sura abinda take karantaswa kissoshin ahlul Kahf, wanda za mu ga bayaninsu yanzu, za mu fara bayaninsu a cikin wannan sura. Kahf ɗin an ce Kahf kogo, su wane ne a cikin kogon wannan? Wani yara ne, wani samari ne, kuma meye suka yi a cikin kogon wannan? Wannan sura tana karantar da mu wannan kissa, kuma tana karantar da mu sahibul jannatai, wanda yake da wannan gonai, wanda ya shiga alfahari, wanda ya alfahari yayi kakaci, inda yake nuna dagawa da girman kai ga dan uwan shi, wanda ai yake cewa an aktharu minka malan walada. Yace me yasa shi kuma da ka shiga abubuwan ka ta kayyafa Allah ka istighfari, da yaji Allah
dan ta ta halaka sannan kuma tana ba mu isa annabi Musa da Khidir domin bulaguran annabi Musa da shi da Khidir akwai darasi muhimmi jiddan jiddan a cikin wannan bulaguro ne wanda aka yi na annabawan Allah wanda ya bada darasi a duniya wanda yake shi sannan kuma tana bada kissar Dhulqarnaini Dhulqarnaini duka a cikin wannan sura insha Allah wannan sura tana da farla masu yawan gaske kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi annabi yake cewa daga hadisin Abi Darda annabi sallallahu alaihi wasallam qaal man hafiza 10 ayat min awwal surati kaf qusima min ad-dajjal wa fi riwayat min akhir surati kaf rawahu muslim wannan hadisi muslim ya rawaito shi di wanda ya hardace aya 10 daga farkon surati kaf zai amuntu daga fitina ta dujal inji annabi mun yi bayanin dujal da zai zo karshen zamani da irin babu garin da ba zai shiga ba a duniya illa makka wal madina su ka ɗaya ne bai shiga duk fitintunu a yanzu mutane in suka zo suna da'awar cewa su annabi ne ko sun ga annabi ya ce su yi kaza su kirkiro ƙaryace-ƙaryace iri-iri daban-daban amma shi dujal in yazo cewa yake shi Allah ne kaga fitina babba kuma Allah ya bashi wasu abubuwa wanda sai Allah yake fitina ce wanda take tace shi yasa annabi yace duk cikin sallah a cikin suratul fatiha ka roki Allah ya kiyaye ka daga fitinar dujal kuma sharri fitinatul dajjal masihul dajjal ko kullun a cikin sallah sai ka roki Allah ya kiyaye ka daga wannan fitina na'am a cikin tahiyya ko da yaushe a cikin tahiyya Allah ya fita alaika to wannan hadisi muslim ya rawaito shi kuma hadisi ne ingantacce hadisi na biyu man qara'a suratul kahf duk wanda ya karanta suratul kahf wannan sura fi yawmul juma'a a ranar juma'a sabon mutane suna yawan karanta ta a ranar juma'a annabi yace duk wanda ya karanta ta a ranar juma'a ada'a lahu minan nur ma baina juma'atayn za haskaka mai rayuwar shi ta haskaka da haske hautuwa wata juma'a shi yasa duk ko da yaushe idan mutum ya je masallacin juma'a da wuri daga ya dauki qur'ani suratul kahf ce za ka duk mafi yawa suke karanta da ka samu Allah ya haskaka ma rayuwar ka sati guda a cikin haske za ka rayu ana so a karanta ta durrar juma'a wannan sura suratul kahf wannan hadisi sahahu albani fi sahih targhib wa tahib shine hadisi na 736 a cikin sahih targhib wa tahib hadisi na gaba wa qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man hafiza 10 ayat min awwal surati kahf annabi yace duk wanda ya harace aya 10 a farkon surati kahf usima min dajjal za a kebance shi dujal ba zai fitine shi ba ai fitinatul dajjal shi kuma wannan hadisin shi ma sahahu albani fi silsilatil ahadith sahiha in ka duba silsilatil ahadith sahiha hadisi ne ingantacce shine hadisi na 282 wannan hadisai guda uku sahihai da aka sadaro a cikin wannan takardai yana suna ba mu farallar karanta suratul kahf suna ba mu farallar karanta har da ce aya 10 wata ruwaya ta farko ayar 10 ta farkon surai wata ruwaya kuma ta ƙarshen sura annabi yace wanda ya karanta ta wanda ya hardace ta Allah zai kiyaye shi daga fitinar dujal ka kiyaye menene kiyaye ta da zaka yi shine ka hardace ta ka dinga karanta ta kuma ka yi aiki da ita ka bautata ma Allah da abubuwan da suka ci a cikin wannan shine ka bautata ma Allah a abin da take za Allah annabi yace Allah zai kiyaye ka daga fitinar dujal duba duk makaryata na zamani da suke zauwa kowa ya zo ya ce annabi ne wanda ya ce ya ga annabi ya ce yi kaza duk ƙarya ce wasu mahaukata ne ba su da hankali ba kwanan nan ba wani wuto a sudan ya ce shi ma annabi ne Allah ya aiko shi hayyaka da wata surata surata Darfur iya ta faɗi shirme dalilin wannan ne wani malami ya ba mu bayanin cewa sun je gidan mahaukata a sudan da suka shigo wurin wannan amradin nafsiyya ce sai shi wani mahaukaci yana cewa ana rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ni ma'aikin Allah ne tsiran Allah da aminci ya tabbata a gare ni sai daga can wani mahaukaci kuma yake cewa kanta anta kanta kai makaryaci ne kai tattirin makaryaci ne
su masu likita su sun zo ziyara ne su kawo irin taimako da ƴan uwa suke kaiwa gidan likita masu likitocin ne suke so su sakata su yi shiru kun shiru ku bari ku bari hallo ya sake wani ya ce ana rasulullah ajibu alai ni ma'aikin Allah ne ya ce ku amsa kira na shi kuma ya ce kanta an ta kanta to sai shi mai likita sai ya ce mai kai me yasa kake karyata shi me yasa kake karyata shi ya ce shi ma'aikin Allah ne sai ya ce ana ba arsaltu ni ban aiko shi ba sura ce wanda ya kamata kowa ya karanta ta ya hardace ta kuma sura ce wanda kowa ya dinga yawan karanta ta ran juma'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ta ran juma'a za a haskaka mishi rayuwar shi da ya haske har zuwa wata juma'a sati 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 zaka dinga rayuwa a cikin haske an fahimta da kyau ko sura ta fara daga alhamdulillah idan an ce alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala alladhi anzala ala abdihi wannan wanda ya sauko ma bawan shi shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya sauko mishi alkitab shine littafin wannan na alqur'ani walam yaj'al lahu iwaja bai sanya shi ba karkatacce a dukkan sunfarin shi a fannin aqida ko fannin tarbiya ko fannin addini shi sak yake ba karkatacce bane ba shine zai shiryar da mutane wannan alqur'ani siratan mustaqim hanya Allah madaidaiciya wanda take sak dinullahi alhamid addinin Allah sak alkitabu wa sunnatun nabiy sallallahu alaihi wasallam wannan shine kaga anan gurin Allah ya yabi kanshi da kanshi in an ce alhamdulillah zati ya yabi zati da kanshi Allah da kanshi yace alhamdulillah kuma akwai umurni zuwa gare mu cewa mu ma mu yabi Allah duk wani sifofi na kamala da cika da isa sun tabbata ga Allah subhanahu wataala duk wata sifofi ta na kasa da tawaya da abinda ba daidai ba sun yi nisa ga Allah subhanahu wataala cikakken mulki cikakken kamala al-kamala lillahi azza wa jalla ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sabko ma bawan shi ku duba da cikin qur'ani ko ina zaka ji in Allah ya so ya kama sunan Muhammadu zai ce abduhu bawan shi ko kuma ya ce rasulullah ma'aikin Allah ko kuma ya ce nabiyullah annabin Allah abdullah nabiyullah hatta da sahabbai in suka wuce suke ya rasulullah ya abdullah haka sunan shi babu inda annabi Allah ya wadi sunan shi ya fice ya muhammad a cikin qur'ani ba amma duka annabawa an kiran sunan su farat lokaci guda dukkan annabawan ka duwa zaka inda aka yi kiran su ya zakariya ya yahya haka amma aka ce abdullah shi ba wa Allah wannan ma yana daga cikin wata daraja ta rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yi shi a cikin hadisi jibril da yazo da yace ya muhammad din wannan ko ya adda sau saboda mutanen karkara suka su suke kiran annabi da sunan shi fafar wanda suke tare da shi wanda suke yan birni sai da ce ya rasulullah shi ko mutanen mu na karkara ma zo daga nesa ce ya muhammad ko aka bi kawo ba ala abdi akan bawan shi kitab shine littafin alqur'ani walam yaj'al lahu iwaja ai wajatan bi sanya mishi makarkata a cikin aqida ko tauhidi kuma da dukkan jika ta Allah ce subhanahu wataala Allah subhanahu wataala ya ce qayyiman matabbaci ne shi wannan alqur'ani tabbatacce ne akan me yundira ba'san shadidan dan yi wa'azi da wata azaba mai tsanani ga wanda ya mutunce ma Allah yayi wa'azi akwai at-targhib wa at-tarhib na mari yayi wa'azi ya ba su labarin azaba mai tsanani gawa ga wanda yake bin Allah subhanahu wataala milladunhu daga gurin shi wai bashiran mu'minin kuma ya ba mu'mine al-bashir kaga at-targhib kenan a faɗaitas a tsoratas
بشيرا ونذيرا أنا بشير ني مي بعد البشير ني دي جدان الجنة قوان دي بألّا كما نذير ني مي قلقائي ني دي جدان متا قوان دي جبن الله والبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا يبا مؤمني البشر وني مؤمني ني ودن سكي أيكي منا غرشي أيكي منا غرشي كوا يسنش shine aikin da yake daidai da alqur'ani da yake daidai da sunna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aikin ka bayya karkuwa a gurin Allah sai ka cika sukofin nan guda biyu suka zama to mana garci sune almutaba'a wal ikhlas kai aikin kai musulmi da fari kana musulmi tunda sharadi uku ne amma an ce kai musulmi ne dama saboda inna dinan inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa fil akhirati min al-khasirin sai musulunci Allah yake karba a addini Allah baya wani addini a lahira sai musulunci to yanzu a musulmin ne ake magana sai sun cika shar'i biyu Allah zai karba aikin su shar'i na farko shine almutaba'a sai kai aikin yanda rasulullah ya koya ma domin Allah ya yanke ma hamzari ya baka alqur'ani shine irin misalin da yake so a rubuce example theoretic kuma ya baka annabi Muhammadu ya koya ma wannan Qur'ani shine misali irin yadda Allah yake so a aikace example practical kana da biyu fakka zuwa kace ma Allah baka sani gashi a rubuce ka karanta gashi a aikace ka koya ita ce sunna annabi idan aikin yayi daidai da wannan almutaba'a ake ce mai sai kuma kai aikin da ikhlas baratin dan Allah kai ba dan wani ya gani ba ba dan neman suna ba ba dan neman a ce sai kai ba ba dan neman ka nuna ma mutane kai ka iya ba kawai kai ne daga kai sai mahaliccin ka to sharadin wannan guda biyu su kadai ne in suka cika Allah zai karba aikin ka amma in ba su cika ba ka tabbata aikin banza kake kana ba kanka wahala ne kawai sai ka cika sharadin wannan al-ikhlas wal mutaba'a an gane ko shine amalu salih wa ya'maluna salihan abasa labari anna lahum ajran hasana su tabbatar da cewa suna da lada mai kyawun gaske shine aljanna da Allah zai saka ka musu Allah sa muna ciki sai Allah ya ce makithina fihi abada za su tabbata a cikin aljanna nan hal abadin abada makithina fihi abada za su tabbata a cikin aljanna nan hal abadin abada ba suwa ba yunwa ba ishirwa ba kaza ba kaza ba kaza kawai rayuwa ce ta jin dadi ilal abad hal abadin abada ma kidina fihi abada Allah samu na ciki sai Allah ya ce mi wayunzir alladina qalu takhadha Allahu walada sannan kuma a galgadi waɗanda suka ce Allah ya kama da Allah bai kamace ba Allah a ce yana da da mun ta bayani a nan ayoyi sun ta zawwa Allah bai yadda da suwa ne ne suka ce ittakhadha Allahu walada yahudawa suka ce uzairu dan Allah ne nasara suka ce isa dan Allah ne kahuran larabawa suka ce mala'iku diyan Allah ne mata kun ji su uku suka ce ittakhadha Allahu walada lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wallahi mutane suna wasa da Allah kuma lafiyar maza za ta yi baki kamuwa da Allah ba abun wasa ba ne ba farkon kalmar a duniya da aka ce Allah yana da da sai sama ta fara girgirwa za ta rushe farkon kalmar da aka hudu ƙasa za ta ragargaje saboda ni su suka san menene Allah wanda ya san abu shi yake tsoron shi Allah ya ce takadu samawati yatafattar wa tanshaqul ard wa tahrul jibal hatta anda au lirrahmani walad dan anti Allah ya rida ce wa ma yanbagi lirrahmani an yattakhida walada na'am bai kamaci ba ga Allah a ce iya da da in kullu man fis samawati wal ard bar dai duk abin da ke cikin samai da cikin kasan wannan illa atir rahman abda sai sun zo ma Allah suna bayi katsantattu la ilaha illallah kowa sai ya zo ma ba Allah yana da yana bawan shi duk kaskantacce kawai haka zamu zo gurin Allah a ishara Allah bai yarda da yahudawa suka ce uzairu dan Allah ne nasara suka ce wai isa dan Allah ne sun wadi har su dinga gardama su dinga cewa musu ce ba kwanaki wata shekara ana rikici da wani kristan
anti wai gidan ne ba sai ka ci bas wai ilimi ne zai duba siyasance da sauransu ko sun ce ba su ce ba da tawilin da suke kawowa su ce ai an ce dan kasuwa ba da kasuwa ba ta aiye shi dan makaranta ba makaranta ba ta aiye shi duka wannan shirme ne mu Allah ya ce mun kunce shine kawai ba Allah bai ce mun sun ce wa qalu takhadallahu ko kuma yarda abin da Allah ya ce suka ce Allah ya dauki da shikenan kunce ko kun yi garama kunce Allah ya ce kunce mu kuma garama da abin da Allah ya ce ko Allah ya ce kunce magana ta kare sai mi Allah ya ce gaba ما لهم به من علم ولا لآبائهم ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا Allah subhanahu wata'ala yace malahum bihi min ilmin ai ba su da wani ilimi akan fadin haka walali haka su da iyayen nasu ba su da ilimin komi sun kisko ana yi suka yi ba su da ilimin komi akan cewa sun ce Allah yana da ta ko bayyana ta Allah bayyana ta su da suka ce Allah yana da ta ba su da ilimin komi akan wannan kaburat kalimatan takhruj min afwahihim wannan kalmar ta yi girma da take fitowa daga bakunansu in ya kulu na illa kadiba bari dai babu abinda suke fadi sai ƙarya makaryata ne kawai daga nan sai aka ce in ya kulu na illa kadiba ba a ce ba ya kulu na kadiba ana ne a ce mana in ya kulu na bari dai duk abinda zasu fadi kadiba ƙarya ne da an ce ya kulu na kadiba sun fadi ƙarya kenan ta yi a gaban su fadi gaskiya a in ya kulu na illa kadiba duk abin da ya fito daga bakin su ƙarya ce haka Allah ya ce duk abin da ya fito daga bakin su ƙarya ce saboda haka shi addini ba a cewa mun isko uwayen mu suna yi a akan me ka bi uwayen naka haka ake so kuma tare da cewa dole ka darasta uwayenka irin wannan magana ce wasu take nauyi a kansu sai su ji kamar an ɓaro da ko Allah yana da haƙƙin shi ka ba Allah haƙƙin shi Annabi yana da haƙƙin shi ka ba Annabi haƙƙin shi kakka dau haƙƙin Allah ka ba Annabi uwayenka suna da haƙƙin su ka ba su haƙƙin su baka daukan haƙƙin Annabi ko haƙƙin Allah ka ba uwayenka kowa da inda Allah subhanahu wataala ya dauko ya dora shi ya ba shi daraje shi saboda haka an ce ka musu biyayya biyayya ta mamaki amma guri daya sai Allah ya ce ka shaida ka karkabe shi ina ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm sai Allah ya ce fala tuti'hum in suka yi jahiliya kai ka zo kai shirka dole sai ka yi ka tabbata addinin da suke cewa iyaye da kakanni haka muka ana yi to za ku yi bayani da ku da uwaye da kakanni Allah ta yi abi shi kawai fala tuti'hum kada ka bi su insha Allah saboda da kai da uwaye naka Allah ya ce ilayya marji'ukum gurina za ku dawo in ba ku labarin abin da kuke aikata gur in dai uwaye ka suka ci janyo kai shirka ka dade Allah ya hana ka tarbiyya ce ta Allah subhanahu wataala amma kuma bayan wannan ka musu ladabi ka taimaka musu ka musu komai yadda Allah ya ce ka musu amma cewa mun samu uwaye mu kaza Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum san ayyan ma shi haccan al'umma ce ta huci aikin da ta yi a kanta kuma aikin da kuka yi a kanku ba a tambayar su aikin ku sai dai inda su suka ce ku je kuka je sannan sai a gama gaba daya a ba ku zulumi kowa ya ta kai shi gamuwa da Allah ne za a yanzu aljanna ce ko wuta ita ce matsalai sai mu gaba فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإن صعيدا جرزا
yace fala'allaka barakhun nafsaka kai kana so ne ka halakar da kanka ya muhammadu ala atharihim akan gurbun nasu akan wannan abubuwan illam yu'minu bi hadal hadith asafa idan musu ba imani da wannan alqur'anin bayanin wannan da kake musu asafa kana mai kaito kana mai ya'az kai bakin ciki akan me yasa musu ba imani har kaje bakin cikin ya halakar da kai kana huttu a cikin zicciyarka kai ba kai ba kake shirye da su Allah yake shirye da wanda yake dama innaka la tahdi man ahbab walakin Allah yahdi man yasha kai ba kai shirye da wanda kake so ya shirye ku duba wannan magana wai Allah ne wai ki ga ma annabin shi aka ce kai annabi baka shirye da wanda kake so ya shirye Allah shi yake shirye da wanda yake dama annabi ya so abi lahabin ya abi talib ya musulunta amma da karshe ina bai musulunta ba bai musulunta ba sai ya bi addinin iyaye da kakanni ya bi galgajiya Allah bai tambaye ka addinin galgajiya zai tambaye ka addinin qur'ani da sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kada ka kuskura ka bar wannan hanya ita ce hanya sak ka bar ne shi ka kama icce da kyau eh wannan wahala ce kake ba kanka lokacin da zaka tsaya gurin ubangiji baka cewa na isko galgajiyar garin mu galgajiya ce aka yi azzubda ta gaba daya a koma littafin Allah da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam in ga sallu Allah bai tambaye ka akan galgajiyar garin ku ya ake shi abi talib tai ana aladini abani ko karshen mutuwar shi shi yana kan addinin iyayen shi da kakannin shi ya mutu akan kaburi haka ne magana ta kare babu inda za a yi illa iyayen abubuwan da ya ta taimako da sauransu wannan kuma wasu maganganu ne daban amma ya mutu akan kaburi da ya yi shahada annabi ya so sallallahu alaihi wasallama abi talib ya musulunta ya so kuma shi abi talib ya tabbata addinin musulunci shine addini har lokacin mutuwar shi yayi wasu abiyat da yake cewa laqad alimtu anna dinan muhammada min khairil adyan albariyat dinan yace na san lalle addinin muhammadu shine yayyen addini a musul duniyar nan amma yace falawlan muhammada in ba dan zargi ba kan amukan mutu a ce sai ka kabu da zo mutuwa ya musulunta da ka same ni ina biye da kai wai zargi yake tsoro zargin bayan shi Allah yake ce mana wala takhaf billahi lawma talal la yakhafu billahi lawma talal bas tsoron zargin mai zargi akan zartar da aikin Allah in aka ce Allah to ku shike dogum ake ce mai sai dogum islami dogum haka Allah ya ce shikenan ba saurarawa an gane ko sai ya ce mine inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha Allah ya ce mu mun sanya abin da ke bisa huskar kasa zinatan laha abun ado ne a gare ta ado ne duka ga su nan kuma arziki ne can wani wuri yana cewa rizqan lil ibad ko arziki ne ga bayi in ka duba arziki komi arziki ne bisa cikin sulka sa ruwa arziki ne dabbobi arziki ne tuha arziki ce gonakai da aka yi mun shuka mu hudo itace gaba ɗaya arziki ne gashi nan gaba ɗaya komi arziki ne da ado Allah ya sa mana su linabluwahum amma jamu jarafce su ayyuhum ahsanu amala wane ne yake kyaukyawan aiki wa zai tsaya grade ya bi Allah subhanahu wataala an bayyana maka a cikin zinakin wannan adam wannan na ƙasa an bayyana maka halal an bayyana maka haram zaka ga wasu dan karfin imanin su ga halal din kawai zaka dauke ta amma imanin ka ga haram din ga ta kawai zaka dauke ta imanin ka sai ya hana ka sai ka ba halakin wacce da kake tabi kana shan wahala saboda ita ce Allah ya ci gari ka gane ko hanyar halak gata hanyar haram gata linabluwahum dan mu jarabce su jarabta ce duk dunya kanka kuskura ko a kasuwanci kan kuskura ka sa dukiya ta haram a cikin kasuwancin ka kana cakula haram a cikin kasuwancin ka to kasuwancin ka ya lalace samun asara samun kaza duk yadda za a yi ka sa halak a cikin dukiyarka abincin da zaka ci kayi kokari kal ya shiga bakinka ya huce makogoranka ya je tumbinka illa halal sai dai halak kai matukar kokarin wannan ku sani cin haram yana daga cikin abin da yasa yake sa Allah bai karba addu'a mutum cin haram yake ci sai da roƙo Allah ya karba addu'a shi ka ji na yi ma na hode ka dinga tashi da dare ce wallahi muna tashin ma haram yake ci cin haram ɗaya ne daga babban sababi da yake sa Allah bai karba addu'a ka
ne sanci da cin haram ya kai dan uwa musulmi annabi ya buga mana misali kuma daraba rajulan yatilu safara ya buga mana misali mai tahiya to ash'atha akbara ya burkita da bakin gashi duba su kofin da mutum ya bada annabi ya buga misali wani mutum ne a cikin sahara ya tai ya tahi bulaguro ash'atha akbara gashin shi ya burkita dan kura dan wahala ya mudu yatilu safar da bari yana tsawaita bulaguro ash'at akbar ya burkita da kura ya mutu ya zai ila sama ya daga hannun shi sama ya rabbi ya rabbi ya cewa ya rabbi ya rabbi ya ubangiji ya ubangiji kun ga wannan abubuwan guda hudu duk kowanne ya tabbata ga wanda yake cin halak ya cancanci a amshi addu'a shi yutilu safara addu'a mai bulaguro karɓar ɓaci inda na kirki ne kana cikin bulaguro addu'a ka karɓar ɓaci ka kasantar da kai ka roƙi ubangijinka ash'at akbara ya burkita da ƙura ya juya lokacin da ka sha wahala ka tuna babu wani wanda ya zai hudda ka daga cikin wannan sai mahaliccinka ka ce ya rabu ubangiji na zai ce labbaika ya abdi na amsa maka ya bawan lokacin da ka samu kanka cikin kunci cikin wahala ubangiji subhanahu wataala ka koma gare shi to zai amsa maka da haka ka gani ash'at akbara ya mudu ya daina ila samai ya daga hannuwan shi zuwa sama daga hannuwa ladabi ne na amsa addu'a ka daga hannuwanka in kana addu'a ka daga hannuwanka ka roki Allah subhanahu wataala a gazwat badar ne ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya daga hadde sirri bargon shi wa abokan zo dauka ya dora mun shi yace kafa kafa ubangijin ka ya amsa ma ya amsa ma annabi na addu'a ya ce ya Allah in ka halakar da wa'annan al'umma falan tubar fil ardh daga hannu ya tabbata a cikin addu'a ladabi ne ka daga hannu ka meke irjinka kakkari haka ka dan meke haka ka daga hannu kuma ka dinga magana ita baka fito ba da yawa ita baka hade ta ba da gumza haka ake roƙon waje shi ya tabbata a sunna in ka ida ka sauke hannun wannan shawawa mu muka kirkiro ma kanmu babu inda aka ce a shawa da yake mu muka kirkiro ma kanmu sai shafawa kuma ta burkita kowa yin nashi wani ya haka wani ya haka ya haka wani ya haka ya wani kuma ya haka kowa yanda ya ga dama yake kuje kudai mu muka kirkiro ma kanmu ba tsari kenan inda an ce shafa da za mu ga hadisin da yace ga yanda za a shafa ko kuma ga yanda Allah ya ce a shafa to yanzu kowa na wani irin na kristan ma ke haka ya ko ba haka bane ba irin da kristan ne kristanci ne wannan zai taso ba kawai ka daga hannu ka roki Allah ka kaskantar da kanka ka yi kuka don tsoron Allah in ka ida ka sauke hannunka haka ake addu'a kaga yin haka da haka da abinnan duk shirme ne bai taso ba ba haka nan bane ba wahala ka an fahimta da kyau ko ya mudu ya daina ila sama ya daga hannuwan shi zuwa sama na nawa kenan siffa ta nawa ta fari filin safara ash'atha akbara ya mudu ya daina ila sama kuma yake cewa ya rabbi wannan kalma ce ita ma ladabi ce ta amsa addu'a ka dinga cewa ya rabbi ko ka dinga cewa allahumma isilin allahumma ana nihi ya allahu sai aka bige yakin dan ka kama sunan Allah dir Allahumma Allahumma kaza Allahumma kuma ya rabb ka bani kaza ya rabb aka ake addu'a to kaga inda kai ya cancanci da sufofi guda hudu wanda ya cancanta a amsa mai addu'a sai annabi ya ce fa anna yastajabu ya za a amsa addu'a shi kun san me yasa cin haram wa mat'amuhu abincin shi haram ne wa malbasuhu haram abin san shi haram sa shi turwo shi haram ne wa mashrabuhu haram abin san shi haram ne wa kudiya bil haram ya rayu cikin haram kaza kaza abincin shi gaba ɗaya bai rayu da shi cikin haram ya ga ce ba amsa addu'a shi cin haram yana sa a ki amsa addu'a saboda haka ne san shi haram ya kai dan uwa musulmi an fahimta ko to duniya haka aka raba mu ita ga halakin ga haram din ga halakin da wuya ka same ta jarabta ce ni gudo mu dan mu jarabce ku ne insha Allah kuma ga haram din a kusan ka kai ka kyale ta saboda tsoron ka ga Allah subhanahu wataala ke yace ni nabluhum ayyuhum ahsanu amala dan mu jarabce su mu ga wane ne yayi kyaukyawan aiki kuma ga mu Allah yace wa inni وإنا لجائلون ما عليها سعيدا جرزا
وإنا للمو لجائلون علي ما عليها ولوك جيزي زو مسنيا إتك أسوال نند تكي سمانتا سعيدا جرزا مسنيا تكمل تركوا ورتكي كأسسا بوسسا بطئ أيجي شكرا بأي نوما أكنتا كنا أمهار الجنة أرزكم لوك جيزي زو جكي لوك جي الله چنزر نيش سيمي كبا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا الله التي أم حسبت أن أصحاب الكهف شين كنا زتان زأفار كيسا تفرقوا دم كفرقوا كأصحاب الكهف شين كنا زتان أصحاب الكهف وانا وانا سيكي تكين كوكو والرقيمي ده وانا سكي رقيمي كانوا من آياتنا عجبا سنزمنتو أبن الأجبيني أتكين آيو يمو منين أصحاب الكهف وسمتا ديني سماريني سماريني إيماني يرات أسأجكنس هما ديني يمنياني ديان سراكونا ني أزامو ننسو أغرنسو لغا ديان وزيري سي ديان سراكونا هما أغرنسو بوتو كما كي أكي su suka gano cewa lalle lalle wannan ba shi bai kamata abota ma Allah ya kamata abota ma suka yi abuttaka adadin su ba a sani ba rajaman bilgai daga 7 8 haka dai Qur'ani yazo ya gaya mana su suka wuta samari ne suka gama kansu suka ce kai su gara su guje ma wannan guri su fita daga wannan garin nasu su je su bauta ta ma ubangiji Allah ya kai su kan daidai su samu addinin Allah wanda ya halice su shi ya kamata su bauta ma sun ashabul kahf war raqim shi kuma raqim din wannan bayan wani lokaci za ku ga da Allah ya tado su suka zo duniya suka huto cikin duniya aka gansu mutanen tarihi da suka koma sai suka yi wani katan allo a gurin sai aka rubuta tarihin su a saman allon wannan to wasu malamai suka ce wannan allon shine raqim din dan kaka ce ashabul kahf daban warraqim kuma ashabul raqim daban a duka su ne dai ashabul kahf su ne ashabul raqim kuma ana nene abu guda a ce mutun a ce iya da mota da gidan shi sai ka ce mai gida da mota ka gani baka ce mai mota daban mai gida daban duka eh ne su ne ashabul kahf su ne ashabul raqim raqim din nan wasu malamai sun ce a lauha kin wannan ita ce wata tafsir kuma suka ce a raqim abinda ake nihi kai kamar tsakanin dutse da dutse wadi da ake samu a shiga ai su dutse ne suka shiga haka suka je suka koye to su ne kenan ashabul kahf warraqim duka su ne dai wannan samarin ne masu karfin imani da suka huta to ai Allah ya karama su Allah ya daukaka su sai Allah yake ce ma annabi kana zaton su wannan ashabul kahf sun kai daraja abinda muka maka abinda aka musu bai kai ba abinda aka maka ya rasulullah kana min ayatina ajaba kana tsamani wani abu ne na al'ajabi a cikin ayoyin wanda yayi abinda aka maka a ina bai kai ba abinda aka maka za mu tarihi su jewa ya zo nan gurin istar su ce za a bada gaba daya wanda babu wanda ya san adadin su istoshi jewa sun zo wanda yake israiliyat ne da sauransu hatta da su sunayen su wasu a cikin wasu da tawa an rubuta sunayensu an ce da muku sulmina da tamliha da martonusu da nanusu da junawasi da falles da kabinusu faɗin ji muku sulmina tamliha martonusu nanusu junawasi falles da kabinusu su shida aka ce garan nasu yana da suna uku da ƙitimir da hamran da rayyan to wannan duka isra'iliyat ne babu hadisin da ya kawo wannan zance babu ayi da ta kawo wannan zance kawai zance tuka ne kawai surutai ne har ma da tsubbu ake da su wai a rubuta sunan su wai ayi laya maganin tsautsayi ne
kukusul bina tabliha ya Allah ma kin tsotse ni ala ta mu so israiliyat ne wannan Allah musta'an da sallallahu alaihi wa sallam babu inda aka sunan su hatta da adadin ba a ga mun ba su adadin su ko nawa ne an gane ko sai Allah yace am hasibta an hasabta kan tsora jin kan mun ayatina ajaba in awal fityatu lokacin da samarin nan suka tafi suka kebanta suka awa suka koma gaba daya ila al-kahfi zuwa ga kogon nan fa kadu suka ce rabbana atina min ladunka rahama ya ubangijin mu ka baka ya ubangijin mu ka ba mu rahama daga gare ka wa hayyi ka shiryar da lana gare mu mil amrina daga wannan al'amarin namu rushida shari'a ta kai ya Allah kawai sun gano abin da ake yi iyaye da kakannin nan nasu ku duba ba mutane suna cikin rafahiya cikin jin dadi ɗin sarakuna ne suka kawai fotar kuma kan wannan ba haka nan ba Allah dai halce mu shi yasa shi za a bota ma suka huta kawai suka tsere sun sani sarai kuma aka kama su kashe su zai komai ɗin sarakunan ne suka tai suka shiga cikin wani kogo da wani karansu karan shi ma ya bi su ya shiga tare da su suna shiga cikin kogon da suke ta'addawa wannan Allah ya ce fadarabna ala adanihim fil kahfi sinina adada fadarabna ai istajabna du'a'uhum sai muka amshi addu'ar su fadarabna ala adanihim muka buge akan kunnuwan su menene muka sa musu barci domin wanda bai ji menene barci shikenan an sa musu barci sinina adada tsawon shekaru ruwaya ta zo shekara 300 da ɗan ka suka yi suna barci aya ce ta Allah wanda take ita ce dukkan kisar da in ta zo sai Allah daga ba ai ta yi am hasifta dukkan abin da Allah ya musu kai kana zata an musu wani abu wanda yake abin da aka ma ya hiya Muhammad gashi ke kisar bayani yanda ake ne da Allah ya sanya musu barci fadarabna ala adanihim sinina adada tun mu ba'atna mu can wani lokaci sai muka tada sai inji Allah liya alama ayyul hizbain dan su san lina alama ayyul hizbain dan mu san wani jama'a ce za a samu jama'a biyu wace jama'a ce a salima labithu amada suka hiki diddigal adadin lokacin da suka kwana saboda an sun kwanta kamar wajen marici an tada su ko zuwa wajen rana haka shi bayan shekara 300 a kwance kam labisun da kansu suke tambaya wace jama'a ce za a samu kaso biyu na jama'a wasu ce kaza wasu ce kaza kowa bai san ba adadin da suka yi tsakaninsu Allah ya ce na hannu da kusu alaika ba a karanta ba nan hayya نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه لقد قلنا إذا شققا الله يتي نحن نقص عليك نبأهم بالحق muke baka labarin su labari na gaskiya na cikin wannan alqur'ani innahum fityatun lalle su wasu samari ne amanu bi rabbihim sai suka yi imani da ubangijin su wazidnahum huda muka kara musu shari'a da suka yi imani sai Allah ya kara musu shari'a menene shari'a da Allah ya kara musu shine attribute tabbata akan shari'a ta su suka yi imani sai Allah ya tabbatar da su ba mu sha ta baya kenan kaga shi yasa ko da yushi annabi yake addu'a Allahumma ya muqallibal qulub tabbit qalbi ala dinik ya Allah mai caccanza zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka ba imanin ba na farko ake so a ka dawwama akan shi diwa za a fara da kai aqida ba ida ba da kai mugun abu kenan tabbata akan wannan shine ake so kai imanin ka bi Allah ka kade ta Allah shi kade kake bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kake bi to ka tabbata aqida da kai kal akai wani lokaci ka jare a su da suka yi imani dalilin imanin da addu'a wannan da suka yi sai Allah ya ce wazidnahum huda sai muka kara musu shari'a shine muka tabbatar da su akan imanin su warabatna ala qulubihim muka irme zukatan su muka sa suka tabbatar da shi idh qamu fa qalu lokacin da suka tashi suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard ai
ubangijin mu Allah shine ubangijin da ya halicci sammai shine ya halicci kasai shine ubangijin sammai da kasai lan nad'u min dunihi ilaha ba mu kiran wani abun bauta in ban shi ba kuduwa ba sun yi addini iyaye da kakannu sun bi galgajiyar garin su da suka gano cewa ba su bane wannan kuma kan da circe-circe da suke ba su bai cancanta a bauta ma sun ce a'a bar dole mu uwaye mu haka mu kai so suna yi ashe din abin ya zama to haƙƙin Allah ne babu wanda ya sa taka shi ya taka shi dole ka bi haƙƙin Allah haka ne an gane da kyau ko da suka zubda galgajiyar garin su Allah ya ce wasidnahum huda sai muka ƙara musu shari'a muka dar mai zuciya ta tsaya akan shari'a wannan suka tabbata akan shari'a Allah subhanahu wataala suka ce babu bauta ma ko ba sai ubangijin sammai da kansa idan har muka yi wannan laqad qulna idan shaqata aida mun zaman to masu zalunci mun kididdige shaqata mun kididdige akan zalunci da mun zaman to akan masu zalunci mun zalunci ka kuna mu sai mi gaba ulai qawmun attakhadhu عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا هؤلاء قومنا كاتشي سنة زنشيني سكانين سسول سكانين سو سكنتي هؤلاء وأن متانم اتخذوا من دونه آلهة سنكا مونتوا ينجلا أبو بوتا واندبا الله با laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin da sun zo da wata hujja karfafa bayyanan nama su zo da komai ko abinda suka sani to ku sani faman azlama babu mafi zalimcin kanshi min maftara ala allahi kadiba tamkar wanda ya yanko ƙarya ya lika ta ga Allah shi yana kowa zalimcin kanshi ka faɗi abun ba daidai bane kuma ka ce Allah ya ce mutum ya halaka Allah bai ce ba ka ce ya ce wannan halakkake kenan wanda ya zalunci kanshi babban wanda ya zalunci kanshi annabi ya ce wanda ya muni ƙarya da gangan ya nemi mazaunin shi a ina a wuta tun daga nan duniya ko man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar duk wanda ya muni ƙarya da gangan in ji rasulullah tun nan ya nemi mazaunin shi a wuta to balantana ka zo kamar Allah ƙarya ai babu mafi zalimin kanshi tamkal wanda yake ki ƙarya ya lika ta ga Allah subhanahu wataala sai ka kaga ba wa idin tadaltum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum وإذ اتزلتموهم لوكتن دكوكا غوجي ما متانن ناكو وما يعبدون وند دا ابند سكي بوتا ما الا الله وند با الله با فاو الى كهف كوكا تهي زوا كوغون ونن ينشر لكم من ربكم الرحمه وبنجيجن كو زي واتسا مكو يبينا مكو من رحمتي دغ تشكين رحمن شي واسو ابووا دغ رحمن شي ويهي اليكم كما يشريا مكو min amurkum daga wannan al'amar naku murfaka shine rafai wanda zai shirye da ku to daga nan gurin sun ida bayanin nasu Allah zai ƙara gaya mana yaya kwancin nasu yake a cikin kabarin aye a cikin kogon wannan shekara 300 da yanka Allah ya tsare su kawai da suka shiga kogon wannan Allah ya ce sai ya sa musu barci ko sai suka kwanta to kun san in mutum yana kwance shekara 300 ya kwanta share guda kunga Allah subhanahu wataala yake juya su in sun dade a wannan hakar karin kuma a juya su wannan hakar karin kuma su dade a wannan hakar karin kuma a juya su wannan hakar karin za mu ga hatta da rana irin amfanin da take musu Allah ya ce watar shamsa na watar shamsa idha tala'at tazawwaru 'an kahfihim zatal yamin wa idha تقربهم ذات الشمال وإذا غربت تقربهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهدي
Allah yace watar shamsa zaka garana idza tala'at lokacin da ta hudo tazawar an ka hafihim zata yamin zata karkata wajen dama daga kogon nasu in ta hudo zata karkata ta karkato ta haska su rabin su a rana rabin su a inuwa wa idza garabat haka in zata wada taqruduhum zata jijuyawa datal yamin zatal shimali wajen agun a sa musu haske ba a haske su ba gaba daya ko ba a cikin duhu ba su ba ana nihin kwata-kwata ba su tsaya a cikin duhu a in suka dade a cikin duhu duhu zai ma a cikin su gangan cikin su illa kuma aka sa su a rana kwata-kwata rana a kullun shekara 300 a rana zai yi illa hallo a gangan cikin su kenan rana amfanin da take ga dan adam tana da amfani ai akwai sinadarai da dama wanda yake cikin mutum yana son rana a cikin mata tun daga ran ka fara da cholesterol da lafo zai kuma vitamin D ko na croissants zai da heda rana kun ba brana zaka ga mutun ya zama lugudi dan lugudi eh dan lugudi mutun dan lugudi yayi tafshi ba haka ne sai da rana rana tana ana karkata musu ita ana janye musu ita ba a sa musu ba ita duka kuma ba a dauke musu ba ita duka kuma Allah yake jijjuya su yanda Allah ya ga dama kuma a wannan lokacin girman su bai daina ba a shekara 300 samari ne kuma girma suke jikin girma yake sai su tashi ya zasu tashi eh ka kwanta kuma ka tashi da kasum ba sai ka rubo yi ne ko hanya wannan ko wani shi ne da yake ka kuma to kaga abun mamaki ne wanda yake shi ne Allah subhanahu wataala ya hore rana tana musu wannan da menene wai da kar rawta karuwa da ta shima wa hum fi fajwatin min su suna cikin wani loko a cikin kogon ba a saka ba suke a tsakar kogon a cikin wani karkata suke fi fajwatin min ya Allah ya ce dalika min ayatillah wannan daga ayoyi ne na Allah subhanahu wataala kusani man yahdillah duk wanda Allah ya shirye shi ko huwa mutadi shine shiryayye wa man yudlil wanda kuma Allah ya batas falan tajid lahu waliyan murshida ba zaka samu ba wani majibincin al'amarin shi min shirye ta shi shirya ta Allah ce sai mu ta roƙon Allah ya tabbatar da zakatun mu akan shirya sai mu gaba wa tahsabuhum ayqaman wa hum ruqud ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولولئت منهم رعبا Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tahsabuhum ayqaza in ka gansu ka ce a hulke suke ka ce a hulke suke wa hum ruqud amman barci suke a kwance suke suna barci wa nuqallibuhum Allah ya ce mu muke juya su zatal yamin wajen dama wa zatal shimal da wajen hagu duk in suka dade anan sai Allah yake juya su dan kan jikin su ya samu rauni ya samu na kasa in suka dade anan Allah ya juya su Allah ya juya su kuma ana sa musu rana ba ba duka ba wa kalbuhum haka karan nasu wanda yake tare da su da ya biyo su ba su tun zira'ayi bilwasi ya shinhuda zira'ayi hannayen shi kawawan shi bilwasi a tsakar kogon a tsakar ɗakin ai kamar kogon kamar ɗakin da ko shi a tsakar yake su kuma suna karkace a share guda shi karan nasu sai Allah ya ce ma annabi lawin tala'ata alaihim da za ka tsinkayo gurinsu ka je ka gani lawallaita minhum firara da ka juya baya ka tsere Allah yake gaya ma annabin shi fa wala mulita minhum ru'ba da ka cika da tsoro saboda su da ka ji tsoro in ka ga gurin nasu sai mi gaba na tashi gona muje وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم نعم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم
فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. Allah subhanahu wa ta'ala yace wa kadhalika ba'athnahum haka nan sai muka tado su to bayan shekara 300 da ɗanka sai Allah ya tada su suka balka yata sa'alu bainahum kuma suke tambaya dan su yi tambaya tsakanin su qala qa'ilu minhum ɗaya daga cikin su sai yace kam labistum kai wai kwa nawa muka kwanta anan loko kwanta lokacin da ku kwanta anan kwana nawa ne ko kuma dan awa nawa ce kuka yi anan alu suka ce labithna yawman aw ba'd yawm wannan dai ina ce mun kwanta yini ko shashin yini tunda kamar sun kwanta da safe an tada su da maraice kenan ko shashin yini ne suka yi shekara 300 da yanka to su ai kuma a lokacin kalu sai ɗaya daga cikin su yace rabbukum a'lam bima labisun kai ubangijin ku dai shi ya san nawa ko lokacin adadin awa nawa yaya ne ku kwanta ana shi ma ya ganin shi dan awoyi ne amma bai san ba shekara 300 ne shi ma a ganin shi cewa da yace kai ubangiji dai ya sani ba zai ce ba ko ni kwana biyu ko uku yace kai wannan dai mun sani ba dai to sai Allah yace sai suka ce kuma wa ba'athu ahadakum bi waraqikum ku aika mu aika ɗayan mu ku aika ɗayan ku da waraqikum wannan zinariyoyin na shine kudin nasu hadihi wannan ila almadinati zuwa gari je koma gari saboda yunwa suke shi falyanzur ayyuha azka ta'amul yaje gurin kasuwa gurin abinci ya duba ayyuha azka ta'amul wani abinci ne wanda yake tsaftata ta halak azka wanda yake halak saboda mutanen nasu masu bautar gumki ne mushrikai ne ya duba abinci na halak ya zabo azka ta'aman abinci na halak falyatikum bihi yazo muku da shi falyatikum bi rizqin minhu ya dawo muku da wani dan arziki daga cikin shi ya sayo ya kawo amma ba waliyata latta yayi koyi yayi dai a koyi kai ya kuskure ya nuna kanshi kai ya kuskura a gano shi dan azo a gano muta a gano inda muke wala yashiranna bikum ahada kada dai ya gano shi ya yake kenan ya tahi a koyi cikin jama'a ya duba abinci kawai ya sayo ya kawo mana suka yi shawara wannan ko suka ce innahum in yazharu alaikum kusani in har suka gano kuwa kuna nan mutane wa duk darajar wannan takuwa yarjumukum za su jeje ku su kashe au idukum fi millatin ko su mai da ku bautar su ta addinin kuma kai walan tuflihu idan abada kuma za ku samu barako hal abada sun mai nasiha sun ba shi kudi ya je ya sayo abinci shi bai san ba gari ya canza mutane sun canza kasa ta canza kayan da ake sawa sun canza su an ce ya ɓoye kan wanda ya gano shi shi ko daga hutuwar shi da ya zo shi ya zama abin kallo a to yo ya zo da irin kaya na shekara 300 da suka wuce yanzu ko nan irin kayan mu na da kun wani ya hutu da shi ba ko abin shi zai da su iya kallo ya hutu da walki ko da balte ko da wannan dan zawatin fariya ake ce mishi saki in ya hutu da shi iya yau ba ko ba kallon shi zai mutanen ba su bane kayan ba su bane ba an ce mai waliyata lattaf wala ashiranna bikum hada amma dai shi yanzu shi ne za a dinga kallo ya zo yana boye boye ina mutane da suka shiga wani suka bi shi a yo kuma ta sayan abinci ake sai ya rubuta sai ya koma da gudu aka bi shi kuma ya zo ya shige ya ga ma mutane ga inda ake kuma Allah ya hana mutane shiga ciki Allah kun ji tarihin su za mu ci gaba insha Allah dan za mu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu lada gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zo sabbin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu kowayen mu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu kinkon mu da komai kaicinta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu kinkon guje mata komai dadinta rabbana la tuzigh mana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal ربنا إننا سمعنا منادينا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين